Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel din Mr. Minister Tech. A yau muna kan wato program din wato Ecox Green kenan. So da farko wanda suke tambaya game da yadda ake combining na green da kuma problem na KYC wanda yanzu an rage overload, so za ku iya ganin cewa KYC yana tafiya successful akan wannan token din. Wannan mining din da ake yi na Ecox za ku ga cewa shi ma ana iya swapping kuma ana iya sai da shi a kasuwa directly. To sai dai zan bambance muku muhimmanci ko kuma bayani tsakanin wato coin ɗinsu da kuma token ɗinsu. So bambancin da yake ciki shine shi wannan ECS ɗin nan, so ga wannan da kuke gani ECS, so wanda nake da 2.08, so yana nufin cewa shine token nasu. So wannan shine token ɗinsu a takaice, kuma shi kuma wannan point ɗin da muke tarawa wato wannan kenan. To shine za mu iya yin combining ɗin shi mu mai da shi zuwa ECS a takaice kenan. So a kowane rana every 24 hour so za ka iya zuwa, ko kuma every 14 hour so za ka iya zuwa ka danna claimant ka karbi wannan reward ɗin naka. A yau dai mutane da dama suna tambayoyi ne akan bambancin da yake tsakanin wannan token din da kuma kuma token nawa ake combining. Mutane da dama sun ce in sun je combining nasu baya yi. So dalilin da yasa baya yin combining, in kun je kun duba watakila za ku ga point din naku bai wuce wato 500 ba ko 400 ko 300. So dukan wanda suka tura min naga account din su bai wuce 300 ba 400. Sannan kuma shi ba a yin combining sai kana da wato wannan coin din da suke bayarwa kowace rana, ma'ana at least guda 700. So wannan 700 din shine yake is allowed to convert it. So idan bai kai ba ba za ka iya yin combining ɗinsa ba. So za ku ga cewa akwai green token, akwai kuma ECS, ma'ana ECS shine wanda muke tarawa. To don haka ba za ka iya yin combining ɗin ba sai ka tara shi ya doshi guda 700, sannan za ka iya zuwa kai combining. Don haka ne ba wai kowace rana za ku iya combining ɗin ba. Kamar yadda na faɗa muku, idan adadin wanda za ka yi combining ya yi, so a nan gurin kana taɓawa ko ka taɓa 75% ko 50%, so a nan za ka ga ya baka dama. Amma idan bai kai ba za ka ga ba zai baka dama ba, ba zai maka counting ba a nan gurin, sannan ba zai baka dama ka yi wannan combining ɗin ba. So za ku ga cewa na yi combining ɗin 0. Sun yi charging 0.01, na yi combining ɗin 2, na sake yin combining ɗin 2. So duka wannan 2 ɗin sai kana da kusan 700 sannan za ka iya yi. Sannan za su yi maka charges na 0.01 a cikin wato ECS wato token ɗin nasu. Shi wannan ECS ɗin a takaice dai shine token ɗin da ake iya sayarwa. Amma za ku iya zuwa a kowace rana ku yi daily check kamar da kuka sani. In kuka shigo nan sai ku taɓa nan ku danna reward ɗin nan. Sannan idan aka yi following ɗinku wato irin flow for flow ɗin nan, shi ma za su dinga ƙara muku wani abu. Ga username ɗina nan Mr. Minister 20, duk wanda ya following ɗina zan yi follow back nashi insha Allah. To wannan kamar yadda kuke gani, suka ce total mined you have 266 2,266 kenan. Sannan kuma token ɗin da nake da shi nasu kenan shine wato 2.08. Sannan kuma sukan yi lockup na wani abu a lokacin da kai combining. Saboda wasu sun ta min complain cewa ko da sun yi combining ba sa ganin wannan token ɗin yana hawa musu balance available. So wannan tsarin su ne, akwai lokacin da za su zo su sakan maka wancan, kuma kun san yanzu suna ta shirye-shirye ne, ko kuma yanzu ake yin sa sai mun shiga kusan 2026 din nan, so ake sa ran cewa za a fara kasuwancin shi ko kuma za su yi maganar listing nashi. A nan gurin kuma za ka ga on combining abin da kake da shi before ka je kai combining. So za ka zo ka lura da on combining. So wannan on combining din ba za ka iya combining din shi ba sai ya kai 700 zuwa 800. So daga nan zuwa abin da yi gaba za ka iya combining nashi. Amma in bai kai ba, dalilin da yasa kuke ganin in kun yi combining naku baya yi kenan. Sannan masu matsalar KYC kamar yadda na faɗa muku, abin da za ku yi shine ku zo ku yi wa username ɗinku editing, wanda hakan zai taimake ku
ta hanyar samun wato abin da ya shafi KYC. Waɗanda ake rubuta masu KYC fast irin haka nasu bai zama KYC ba, so abin da za su yi su zo ƙasa-ƙasan nan, za ku zo ƙasa kamar yadda na ce muku ga wajen username. So a nan gurin sai ku yi editing na wannan username ɗin naku. Za ku yi editing ɗin username ɗinku wanda hakan zai taimaka ku samu KYC su ba ku damar ɗaukar hoton farko da hoto na biyu. So na gode, sai mun haɗu da ku a next video. Masu tambaya neman ƙarin bayani za su iya ajiye mana a ƙasan comment section. Na gode, mu haɗu da ku a next video.